Assalamu alaikum and hello everyone. Ina kwanan ku, ina wunin ku? Barka da warhaka. Sunana Aisha Abba, ni tuba ce. Ina yin videos akan abubuwan da ya shafi gyaran jiki, kamshi da kuma sana'o'in mu. So in wannan farkon zuwan ku channel ɗina, ku danna mun like da subscribe. And na gode sosai, kuma kar ku manta ku yi sharing videos ɗin. Na gode. So a wannan video zan nuna muku yadda za mu haɗa simple Dilke Scrub, ko kuma in ce yadda za mu yi mixing Dilke Scrub. So da farko abubuwan da za mu bukata shine su dilke da kuma abubuwan da kuke gani a kan screen. So wannan dilke ne, brown dilke, kuma mun san amfanin dilke ba sai na faɗa mana. To in kuna son in faɗa muku, dilke yana exfoliating, yana polishing skin, kuma yana sa jikin mutum yayi laushi. Sai kuma za mu yi amfani da jan dilke. Brown dilke ɗin da dankali da carrot ake yin sa, sai kuma jan dilken da jan gero ake yin sa. Kuma ana sa wasu abubuwa a ciki, amma main ingredients ɗin gero ne. So bayan mun zuba jan dilke, za mu ɗau kaltan mu. In kuna amfani da kananan cokali za ku yi amfani da cokali biyu, in kuma babba ne kamar nawa mai kyau haka, sai ku sa cokali ɗaya ya ishe ku. Wannan kalta ɗin akwai turmus, akwai darbas, akwai adas a ciki, akwai kuma turmeric a ciki wanda ake cewa kurkum kenan. Sai mu zuba madara. Na zuba madaran gari. In kuna son ku sa madarar ruwa, za ku iya ku sa madarar ruwa cokali ɗaya, karamin cokali kenan. Sai kuma za mu zuba kasil powder mu. In kuma karamin cokali ne, za ki sa cokali biyu. Wannan kasil powder ɗin ba ganyen magarya ba ne. Ku buɗe kunnayen ku, ba ganyen magarya ba ne. Na ga wasu mutane suna cewa kasil powder ganyen magarya ne. Akwai bambancin magarya da kuma kurna. In kuna Maiduguri, ko kuma in kuna gari da yana kusa da irin desert, za ku san akwai abun da ake cewa kurna. To kurnan nan ma ya fi kusa da kasil powder. A wannan channel na nuna muku yadda ake yin kasil powder ɗin. Kuma mutanen Somalia ba su bar ni ba, duk da wai kurna ɗin, shi na kurna ɗin kasil namu ne na Nigeria, amma sanda suka zo channel ɗin nan, ba zan manta 2 years back, suna ta masifa wai wannan ba kasil ba. To ban sani ko ba su gan inda ake amfani da magarya ba. So bayan haka sai na kara dilke, sai na kawo rose water da clove. Wannan natural toner na ne da nake amfani da shi. Toner na ne, bana amfani da toner irin na company. Ni ga nawa toner ɗin, to shi ne na zuba. Ba a sa ruwa a wannan haɗin, dan in kin sa ruwa zai yi funfuno ko kuma zai ɓace da wuri. So shi yasa muka sa rose water. A cikin rose water na sa kanumfari kwaya 6, kuma shi nake sa a fuska na. Tun ina amfani da wannan rose water mixture ɗina, kenan natural toner, gaskiya bana samun irin like inflammation ko kuma a fuska kenan. Baya yi mun haka, kuma fuska na baya zafi dan ina da acne yana zafi. So sai na kara kuma dilke. Zaki na yi ne kina kara dilken yanda ya kamata, dan wannan haɗin dilke ne, ba haɗin kalta ba, ba haɗin kasil ba, ba haɗin madara ko kwai. So na zuba kwai ɗin, amma na yi losing video da na zuba kwai. Wannan kuma castor oil ne, bani da coconut oil, sai na zuba castor oil na murfi 2 na zuba. Shi ma in za ku gwada zubawa, za ku iya ku sa cokali ɗaya. So bayan haka sai na zo na yi mixing nashi ne sosai yadda komai da komai zai haɗu, in san ya haɗu sosai. So a wannan fannin za ki turara shi in kina son ya baki kamshi. Za ki turara da turaren sandal, za ki turara da turaren dorot. Ni kuma ban turara nawa, sai na kawo sandal rose mai kyau, babban sandal rose mai kamshi sosai. Sai na zuba kaɗan dan ya ɗan bani kamshi mai daɗi, kuma ya ɗan cire min karnin kwai ɗin. In ba kya son karnin kwai, za ki yi skipping kwai a recipe ɗin nan, amma gaskiya kwai ɗin yana da kyau sosai, dan shi kwai ɗin yana rage oiliness, da kuma yana tighten pores.
kuma yana irin reducing appearance na wrinkles, yana dai drying fuska. Yanzu in kin ga fuskanki yana ɗan wani irin oily zaki iya ki sa kwai egg white a hakan ma kuma zai miki like dry, zai busher da oiliness ɗin. So sai na kawo manja mai kyau na zuba kaɗan a ciki. Da na zuba manjan sai na yi mixing nashi sosai yanda komai zai yi haɗu. In ba kya son ki sa manja zaki iya ki skipping sai ki fara oil ɗin. Yanzu kamar ni na zuba castor oil, in kina da coconut oil ko olive oil zaki iya ki saka. Na fi son castor oil a jiki. So bayan haka sai na duba da hannuna ko haɗin yayi, masha Allah sai kun ji kamshin haɗin nan kuma ba magana kawai. Duka wayannan ingredients da muka yi amfani da su insha Allah zan sa amfanin su a description box don ku fahimta sosai. Sai na kawo ruwan ɗumi na zuba kaɗan na kwaɓa. Zaki kwaɓa ne, ba za ki kwaɓa shi ruwa ba za ki kwaɓa shi kuma very irin thick, ba za ki kwaɓa shi yayi kauri sosai. Zaki kwaɓa shi daidai yanda in kin shafa a jikinki zai zauna a jikinki, ba zai na zuba ba, ko in ce ba zai na zuba ba. So ɗayan hannuna na riga na shafa shi normal haka, ba da ruwa ba. Yanzu kuma na yi mixing da ruwa, shine nake shafa a hannuna. To in kin shafa a hannunki zaki na ɗan dirje shi, like zaki na ɗan yin circular motion, kina ɗan massaging hannunki, kina ɗan shafawa, kina massaging, kina dirjewa, kina gogewa, kina dirjewa. Haka zaki yi na kamar minti 2 zuwa minti 5 har sai kin shafa a dukka jikinki, har da fuskanki da wuyanki da bayanki dukka zaki shafa, da kafafunki komai zaki shafa, ko ina zaki shafa. In kin gama shafawa sai ki je ki bar shi ya ɗan yi minti 30 haka. In ya yi minti 30 ya bushe sai ki kakkaɓe, ki goggoga jikinki. In kin gama sai ki shiga ki wanka da ruwan zafi ko kuma da ruwan sanyi, duk wanda kike so. Sai in kin gama sai ki zo ki ɗau turarenki mai kamshi na dorot. In baki da dorot sai ki ɗau habil da nabak sai ki turare jikinki da shi. In kin turare jikinki da shi sai ki shafa man shafawanki. In kin shafa man shafawanki shikenan zaki ci gaba da process ɗin nan. Shine gyaran jiki na amare, shine gyaran jiki na manyan mata, shine gyaran jiki na mata masu capacity. So bayan na gama sai na zo na mulmula shi balls, sai na aje shi a roba mai kyau dan zan na amfani da shi. Wannan haɗin yanda na faɗa muku ba abin da zai same shi, amma in kina son ki aje shi a fridge zaki ki aje shi a fridge. Ni gaskiya ban aje nawa a fridge ba. Bayan na mulmula shi ball kamar bullets, kamar sandal balls, sai na kawo oil na zuba a kai. So gashi dai na hannuna ya fara bushewa, ina nuna muku. Zan je in wanke. To kun gan dai na wanke, yana sa skin yayi shining. To balle ma kin wannan process ɗin na tsawon sati ɗaya, ya skin ɗinki zai zama. Masha Allah ba magana kawai. So ga haɗin dilkan mu, kada ku manta in ba ku yi subscribe ku danna mun subscribe, ku yi liking video ɗin nan, ku yi sharing video ɗin nan da ƴan uwanku mata su gani su karu, su ma su yi gyara, su ma su zama mata masu capacity yanda ake faɗa. To sai na zuba almond oil yanda na faɗa muku, kaɗan na zuba. In baku da almond oil za ku iya kusa kowane oils. So I hope kun ji daɗin wannan video. Masu son kayan gyaran jiki na gargajiya na asali original masu kyau, su mun magana a numban da yake kan screen, ko kuma ku yi magana a comment. Insha Allah zan dropping numban da za ku yi order, ko kuma za ku iya ku yi order ta Instagram, ta TikTok. Amma the best way da za ku same ni da sauri shine ta numban da yake kan screen, numban WhatsApp. Wannan package din nan is going for 18,000 naira, 18,000. A kuma sefa cent mil trason a kudin sefa kenan. So yana available amma limited quantity. So ku yi rushing. Wannan bridal package ne,
amarya za ta yi ta amfani da shi, uwar gida za ta yi ta amfani da shi, kowace ce in dai mace ce za ta iya amfani da wannan kayan gyaran jikin. So kuma magana in kuna so sai na gan ku a wani bidiyo. Ma assalama.